Berkah di semua, this is Pak Rida. Miki faruwa tsakanin Alinu, Rahama Sado da Sadiq Sani Sadiq. A yau jarumi Alinu ke murnar birthday dinsa na cika shekaru 47 a duniya. Inda zamu ce kafatanin masana'antar ce ke taya shi murna domin ga dukkan mai amfani da shafukan sada zumunta Instagram da Facebook kuma yana bibiyar jaruman Kanewood din. To zai tabbatar da yau sarki yana birthday. Duba da yadda hotunan sa suka karadi shafukan musamman ma Instagram inda nan ne ya fidi baddan da zan yi amfin. Ba za mu ce babu ɗan fim ɗin da bai taya Alinu murnar birthday ba, amma cikin sanannu dai waɗanda kuma suke da matuƙar kusanci da jarumin. Za mu iya cewa Sadiq Sani Sadiq da Rahama Sado ne kawai ba a gan sun taya shi murna ba. Kodayake ita Rahamar, wadda da ta je ne ta zo, ma'ana yadda shi ma bai taya ta murna a lokacin birthday ɗinta ba, haka ita ma anasa ta yi ƙimimi. Asali ma yanzu dai ba sa bin juna a shafukansu na sada zumunta. Tun bayan balahirar taɓa martaba annabi da aka yi a sanadar Rahama, Alinu kuma ya bayyana a cikin masu nuna rashin goyon baya ga jarumar. Wanda ya kyautata zaton shi ne musabbabin rashin jituwarsu, duk da kasancewarsa shi ne tushe wajen gina harsashen ɗaukakarta. Amma shi Sadiq babu wani sanannun saɓani ko wata rashin jituwa da ke tsakaninsa da Alinu. Amma kuma bincike ya nuna tuni shi ma ya rage wallafa abin da ya shafi Alinu a shafinsa na sada zumunta. Ko a shekarar da ta gabata bai taya shi murna a shafinsa ba. Haka zalika wannan shekarar ma, kawai yanzu ba ga ya taya Alinu murna ba, duk da yadda aka karaɗe shafukan sada zumunta da hotunan Alinu. Haka zalika shi ma Alinu, a fasa ɗin da Sadiq Sani Sadiq ya yi uku ga watan Fabrairun da ya gabata, bai taya shi murnar ba, amma kuma ya taya shi murnar cika shekara 7 da auren matarsa da yi, inda har Sadiq ɗin ya yi masa godiya. Amma kuma shi ma yanzu da ya kaga hoton Sadiq ɗin a shafinsa saɓanin da, in ba fasta fim ko wani hoto na taron jama'a ba. An fara fahimtar alaƙar ta samu matsala ne tun a hirar da Sadiq Sani Sadiq da gidan jarida BBC Hausa a watan Fabrairun shekara ta 2020, inda ya bayyana ba shi da wani uban gida a Kanewood. Baya ga kuma, ko da Alinu ba shi ne ya kawo shi masana'antar Kanewood ba, to kowa ya san irin gudunmawar da ya bashi wurin iza wutar ɗaukakarsa tun bayan da ya saka shi a fim ɗin kamfaninsa na FKD wato Adamsi a shekarar 2011. Tauraruwarsa ta fara haskawa kawo yanzu. A Kanewood ba ni da uban gida saboda babu wanda ya koya min sana'ar da nake yi. Amma akwai wasu mutane da nake kallon su da kima, nake kallon su da mutunci saboda wasu dalilai a Kanewood waɗanda na zauna a ƙarƙashin su, amma ba su suka koya min sana'ar da nake yi ba. A da farko akwai Bello Muhammad Bello wanda shi yayi sanadiyan zuwa na mafin. Akwai Alinu wanda na zauna a gidan shi lokacin da na zo Kano. Akwai Malam Aminu Saira wanda a lokacin da duniya bata yarda cewa zan iya yi ba, Aminu Saira ya yarda cewa zan yi. Ya rinka saka ni a manya-manyan fina-finan shi, a cikin fina-fina da ɗan marayan zaki. Wannan dalilin yasa nake ganin mutuncin shi, nake ganin kiman shi. A ciki akwai Umar UK wanda shi ma ya min wasu fina-finai masu girma a lokacin tun duniya ma bata yarda cewa zan iya ba. Sannan kuma akwai Adam Ezungu wanda shi ma na zauna a ƙarƙashin kamfanin shi. So waɗannan mutane ina kallon su da kima, ina kallon su da mutunci, amma ba ni da uban gida a Kanewood. Kowa ya zaton Sadiq zai ambaci Alinu a matsayin uban gida domin da shi duniya ta fara saninsa tun kafin ya san marayan zaki da sauransu. Amma sai aka ji Alinu ya fito a jerin wa'anda yake mutuntawa don zama da ya yi a gidansa na wani lokaci. Inda su kuma ƴan kallo ke ganin kamar ba wanda ya cancanci zama uban gida ga Sadiq kamar Alinu. Hakan ya sa tun a lokacin ake ganin akwai wata a ƙasa. Da fatan dai Allah ya daidaita tsakani.